ma kamar yadda muka saba da wannan shiri namu na muryan talaka, to yau kuma mun zo da wani budaddiyan wasika zuwa ga TY Danjuma. Kinga wato kamar yadda muke ta dube abubuwa na da yana faruwa a Najeriya. Ina ga ba mu taba ɗauko wani dan siyasa mun yi wani program a kan shi ba, sai dai mu yi akan abin da ya shafi talaka. To wannan ya taba talaka, ya kamata mu nuna mashi ya taba talaka. A mai girma TY Danjuma, kamar yadda mun sani cewa kai babba ne a Najeriya, kuma duk wani babba da ya kai babba tun daga lokacin Murtala, inda soja ne, tare kai soja da Murtala, su Obasanjo, su Babangida, su Buhari, duk yaran ka ne, to sun zama na kasan ka a lokacin ka, saboda kai babba ne tun ta fito, kuma kai babban mutum ne mai kudi tun ba a yi wayo ba, tun kafin mutane su yi wayo kun ga kun yi kudi, ka zama mutumin da yanzu ko mutum ka kashe ba yadda za a yi da kai. To amma ba zai yi don ka kai wannan ba, sai a ce kai idan ka yi ba daidai ba za a dama ka gaskiya ba. A TY Danjuma, ka bude kunnen ka da kyau. Wannan shiri na muryar talaka shiri ne namu ne, kuma duk mutumin da ya taba mu a cikin wannan shiri za mu gaya mashi gaskiya. Mai girma TY Danjuma, ka umarci mutanenka da su doka makamai, ka fake da magana su kare kansu, wanda musan ba magana gaskiya ba ne, wannan magana ba za. Kana so ne a doka makamai a je a kashe Fulani, wanda dama an dade ana zargi ka da cewa kana hada fitina a cikin kasan Taraba, amma Allah bai nuna ka ba sai a yanzu. Idan ma yan kasa na suna ji tsoro su kalle ka su gaya maka gaskiya, ne ba ba cin duba ka fi karfi na ba. Idan kai kana da bindiga, kana da kudi, kana da komai, mu muna da baki kuma ba wanda ya sa na mun magana, sai mun yi maka magana. Mai girma TY Danjuma, da ka ce a doka makami a kashe Fulani, da wayonka da hankalinka kana Najeriya, lokacin da ana kama mutane da riga Fulani kuma ba Fulani ba, an kama mutanen nan ka sani, kowa ya sani, baka taba fitowa kai magana ka ce a mutane ne suna kashe mutane ba fa ya Fulani ba. Mai girma TY Danjuma, mai girma TY Danjuma, mutanen da aka kashe a Mambila, mai girma TY Danjuma, mutanen da aka kashe a Mambila, tun da ake fada a kasan Taraba ba a taba kashe mutane irin mutane da aka kashe a Mambila ba. Wannan mutane da aka kashe ka sani Fulani ne, Fulani ne ya zo kashe Fulani ne suna Mambila ne ko ko suwa ne, amma duk wani abu da ya kai bai ka fito kai magana kai ba. Ba a taba kashe mutane a kasan Taraba irin mutane da an kashe Fulani, irin Fulani wanda an kashe a cikin Mambila ba. Amma mai girma TY Danjuma bai taɓa bude baki su daya ya ce a mutanen Mambila ku doki makami ku kare kanku ba, bai taɓa magana ya ci, bai taɓa cewa abun da ya kai ma Fulani ta Mambila zalunci ba ne. Mai girma TY Danjuma ya shi sai ka ce ana kashe kiyashi. To abu magana kenan. Yanzu abun da zai gaya miki, zuwa kan Trump shugaban kasa America ya fito ya ce irin su Danjuma, TY Danjuma su ne problem in Nigeria. Da can an da yana zargin ka cewa kana ba da makami ko kana sa a yi wani abu makamancin haka, amma gaskiya duk bai fita ba su wannan lokaci. Yanzu ga shi nan da ka yi magana ka ce mutanen ka su doke makami su kashe Fulani, yanzu a lokacin da ka yi magana washe gari an samu mutane da makami a gare ka a kauyenka. Waye yana ba su makami? Kai ne saboda kai ne mai kudin da za ka yi a sayi makami ka bada don a kashe wasu kabila. Yanzu idan ba masu zaman lafiya, kabilan ka gaba daya idan hana kabilan ka sun wuce local government da ne a wurin, amma saboda muna son zama lafiya ba mu taba neman fitina da wani ba. Kabilan ka a tara su duka na duniya ba su fuce ba su kai yawan local government da muna da shi ba, amma tun lokacin kakanninmu mutanen kabilan ka sun shigo cikin mu su zama mun zama su. Idan ka zo jihar Kano akwai yakasai, jukun su ne sun kafa yakasai. Yanzu an yi aurataya an zama daya, ba kai saka ware wannan shine jiku wannan shine hausa ba, an zama daya. Idan ka je Zaria akwai tudun juku
jikuna wani suka kafa shi yan wanka kabila ka idan ka je tudun jiku ba ka isa ka bambance tsakanin jikunawa da hausawa ba an zama daya an yi abataya saboda zaman lafiya saboda mu ba mu kyaman kowa amma yau kai dai tiwa da tuma kamanta idan wancan ma sun zama mun zama su kamanta a yanzu da yana magana akwai yan wanka da suke sai da sana'a a cikin garin Kano akwai su a Kaduna akwai su Katsina akwai su a Maiduguri akwai su a ko'ina da yana a Najeriya babu kuma yadda ba Fulani a gari ba yadda ba Hausawa yanzu so kai idan jukun sun zo suna yaka mutane Hausa Fulani can ma a ce a yaka jukun to ba za a faru ba a Najeriya babu wanda zai taba jukun a wani guri kai ne kai za mu yi da ma'asa tiwa da juma kai ne kai za mu ba a masa idan gwamnati na tsoron ka ko suna tsoron kada ana tsoron ka ko masu kudi na jina tsoron ka mu ba mu ci tsoron ka ni a guri na tiwa da juma da kai da kashin kaza duka da ne ba abun da ka isa ba na son kudin ka ba na tsoron arzikin ka ba na tsoron wani abu da guri ka tiwa da juma ba na tsoron bindiga ka ba na tsoron mulkin ka idan kana da karfin mulki muna da karfin baki wallahi yanzu baki na ni nan babacin da na fi ka suna tiwa da juma na fi ka suna a Najeriya karamin yaro da magana zai ci saurari babacin da ya faɗi magana kai waye kai a Najeriya wasu ma yanzu ne za su ranka yara in ba manya na da ba dan me zaka zo ka rika hada Najeriya fara dan me zaka zo ka tada fitina a cikin Najeriya why saboda yaran gwamnati ta ce ka biya haraji mu ne gwamnati ta ce ka biya haraji kai da gwamnati mana idan ka bude baki kana rigima da gwamnati wannan bai ba amma wannan fitina da bala'i da kana so ka hada ka ce mutane ka su doki makami su kashe Fulani da Hausawa idan abu ya zama rigima kai ne ka hada shi ciwa da tu kai ne ka hada to ba za mu yarda da wannan na minti daya mu ba za mu yarda da wannan ba sai na abu na biyu na dawo kan kai kuma Shehu Sani me yana da kai kuma tun da kana haukan ka Shehu Sani ka taba jin babacin da maka magana I don't care ba kai ba mai gidan kamar tiwa da Juma dina fishi why who is Shehu Sani by the way baka isa da zage ka ko fadi magana kanka ba saboda idan na magana kanka ba zan kara maka suna ne amma ka zo ka gaba ka yi magana kan gaba shi yasa zai baka ansa Shehu Sani tiwa dan Juma ya fadi magana cewa a doki makami a kashe Hausa Fulani a doki makami a yi fada da Hausa Fulani amma kai ne kana wakilta Hausa Fulani bai ka fito ka kare Hausa Fulani ba ka ce abin da tiwa dan Juma ya fadi daidai ne to kai kuma su waye kana makita Shehu Sani gashi hauka ne kai ga dole kana ajiye gashi masu gashi da yawa ga sunan Najeriya masu kokolwa masu hankali irin su Alhaji Sani Zangon Daura gashi ya fika yawan gashi amma ya fika kokolwa tun da Alhaji Sani Zangon Daura yake a Najeriya da ya kasashi bai taba fitowa ya fadi abin da za a hada fitina ba sai dai yadda za a gyara Najeriya zauna lafiya a taimaki talaka kullum fara da yana iya za a taimaki talaka amma kai kokolwanka da sani ba cikin gashin ka ko akwai korkota ne inda korkota ka ji a maka magani mana ha idan cikin kai ka akwai korkota ka ji a cire maka mana ko gashin roba ne a kanka ya toshe maka kokolwa bai za ka yi a gani abin da duniya na ciki ba Shehu Sani ka yi hankali da bakinka kada wani zakin mulki ko zakin karike tsofi sanata ya doke ka kare ka yi abin da za ka zama ma'aukaci yadda kanka yake because wani abin da kana ya zama hauka kenan to mu ba za ka yi a wannan duk mutumin da zai taka arewa wallahi kowa ne sai mun taka shi zama lafiya muke so amma duk mutumin da zai fito a zage mu mutane arewa bai kare mu ba ya ce daidai ne wallahi ko mu girman shi wallahi sai mun yake shi Femi Fani Kayode ya fito ya ce ma Hausawa ya ce mu jakuna ne ya ce mu shanu ne ya ce ba mu da hankali ya fito ya ce bai kamata Hausa Fulani a ce su ta an kare gari su mulka Najeriya duk wannan baka ke daga garu da ya fadi Shehu Sani bai kai taɓa fitowa ka ce ba daidai yake a matsayin ka kana ganin kai wakili ne kai talkative kana ganin kai mai magana amma yau mutum ya fito ya ci mutuncin mu kaga da Femi Fani Kayode ya dawo da shi da fire sai sun goyi bayan magana tiwa da Juma kai ma ka goyi bayan magana tiwa da Juma which means da kai da Femi Fani Kayode da fire sai duka tafiyan ku da kenan tun da aka kafa Najeriya ba a taba mutum maki wanda baya kaunar mutanen arewa da Hausawa ba irin Femi Fani Kayode da fire sai
amma sun goyi bayan magana tiwa dan juma kai ma ka ce daidai to kaga set din ku ya zama daya kenan